wannan wani ne ya ce maka haƙƙinka kuma ya ƙi ya baka haƙƙinka, ya biyo ta hannunsa ya riƙe maka, wani kuma bashinka zai karɓa ya hana ka, wani kuma bashi za a iya baka shi ma sai ya hana ka, da shauransu dai. To kun san sha'ani na kuɗi yana da wuyan sha'ani mutuƙa da gaske, yana da wuyan sha'ani. To shi yasa aikin ake yin sa a maimaita ake yin sati ɗaya ana yi, da niyan Allah ya ɗaga masa hankali, ya takura mishi, ya baka haƙƙinka. Kuma wannan ba laifi bane, bari ma dai taimako ne kai, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaki dan uwanka zalimi da wanda aka zalunta. Suka ce wannan wanda aka zalunta ya Rasulullah, da ma mun san za a taimake shi, to shi kuma azzalimi ta ya za a taimake shi, wanda gashi zalunci ya kuma a taimake shi? Sai ya ce kai kokari ka hana shi zalunci, in kai haka ka taimake shi. Don haka idan mutum ya je da haƙƙi lahira, Allah zai yi masa azaba. To don haka in kai addu'a Allah ya matsa shi ya baka haƙƙinka, ka taimake shi kuma zaka samu lada akan haka. To don haka wannan aiki tsawon sati ɗaya ake ana yi, da niyan Allah ya sa mutum ya baka haƙƙinka, kuma Allah da ko ba ƙauna Allah sai ya baka haƙƙinka. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda aikin yake da daddare ake yi. To an ce da daddare tun daga bayan isha har zuwa karfe 4:30 duka da daddare ne. Amma dai kai ma ka san in ka bari cikin dare to zai fi saurin ijaba. Ma'ana daga irin karfe 2 dare 3, 4 din nan, to aikin zai fi karfi a wannan lokacin. To za ka yi alwala, za ka yi nafila raka'a 2 bayan Fatiha. Kowace sura ana karanta, amma dai ina ganin tunda kwata haƙƙi ne, ta farko ya kasa alam tara kaifa, ta biyu kuma sai ka sa tabbat yada bayan kai Fatiha. Yawwa, dan a ƙara ƙarfi. Kuma sanda za ka yi nafilan za ka yi niyya ta kwatar haƙƙinka a gurin wani. To bayan ka idar da sallar sai ka karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 7, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, ko salatul fati, ko salatan tunajjina, ko as-salatul ibrahimiyya, wanda duk kaga kai yayi kafa 7. Sai ka karanta wannan aya kafa 555, waja'al li min ladunka sultanan nasira, waja'al li min ladunka sultanan nasira, waja'alni min ladunka sultanan nasira. To haka za ka karanta. To 555. To kuma sai bayan nan sai ka kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 7. Sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 7, sai ka daga hannu kai addu'a. To kai ta yau kenan, sai gobe haka, jibi haka, kai so 7 tsawon sati ɗaya kana yi, da izinin Allah, da yadda Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kwato maka haƙƙinka. To yanayin ijaba kuma kowa da yadda tashi take, wani zai ga da sauri nan da nan, wani kuma zai ga jinkiri, amma dai in kai aikin haƙƙinka sai ya fito insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.